Shaibu Malam Salisu bude mutun ɗinka da Allah zan tura ma request akwai tambaya ne zan yi a tsaye hakuri Malam Usman zan ba Malam Abba zan ba Malam Abba dama Malam Salisu na Allah ne ya yi umarni da a yi yafiya domin yana son masu yafiya kuma a kau da kai daga jahilai mu aikin da muka yi yanzu kenan tunda Allah ya ce a yafi shi ina ya samo cewa kada a yafe saboda wata matsala za ta faru a gaba a cikin ayoyin alkur'ani ko hadisan manzon Allah na'am da farko kamar yadda kace shi ina ya samu to ni ban san shi ina na ya samu ba kamar yadda in faɗa tun a farko da in fara magana sai da in ce maka bana tare da ra'ayi irin nake banna amma abin da yake magana akai shine akwai maslahar da ta sa yake wannan maganar kuma wannan maganar ban janye ba saboda ni ina da dalilai akan haka ni ba lalle bane dalilai na su zamo iri ɗaya da shi nake banna ina da dalilai na akan haka to yanzu dalilan muke so saurara zan ina dalilin zan kawo na farko waɗanda suke cewa ba su yafe ba suna ganin cewa an zalunce su ne suna da haƙƙin da su ce ba su yafe ba a addinin musulunci kuma mun sani a cikin suratul nisa'i Allah subhanahu wataala yake cewa inna Allah la yuhibbul jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim wa kana Allahu sami'an basira Allah baya son fadar magana mara kyau Allah baya son fadar magana mara kyau illa man zulima sai dai wanda aka zalunce shi ashe a musulunci wanda aka zalunce shi Allah ya bashi damar ya faɗi irin zaluncin da aka mishi ka duba farkon ayar inna Allaha la yuhibbul jahra bis-su'i in aka ce su'i duk wani mummuna abu ya ga cikin wannan yawwa to ya hakuri tsaya anan saurara mana gama ayar ai ban gama ba to ai na dauko aya ne karka yanke ni barin kuma ayar sai kai magana da zaka yi akai Allah subhanahu wataala baya son faɗa magana wacce take bata da kyawu amma wanda aka zalunce shi fa Allah subhanahu wataala ya bashi ikon ya bayyana wannan zaluncin da aka mishi sai ƙarshen ayar Allah ya ce wa kana Allahu sami'an basira amma idan mutum ya yi shiru shine Allah mai ji ne kuma mai gani ne ma'ana shine Allah ya ji ya gani kuma me zai bi mishi kadin shine ma'anar wannan ko da ka yi shiru baka ce komai ba baka fito ka bayyana irin zaluncin da aka maka ba Allah ya ji kuma ya gani zai bi maka kadinka so wannan shine saboda haka idan waɗansu suna ganin cewa a mulkin Buhari su an zalunce su suna da haƙƙin da su fito su ce su ba su yafe ba Allah ya saka musu ina so ku sani a musulunci ba su yi laifi ba ba ku saba wa Allah ba ba kuma saba wa addinin musulunci ba saba wa musulunci ba wannan shine duk magana da za ku yi saurara ku ji sauraron malamin bari Allah ta yi hakuri malamin yi magana ya fita ato topic ya hakuri malam Usman yanzu ai ya kawo aya ne kan cewa wanda aka zalunta yana da daman yayi magana malam Salisu shin kibanne yana magana ne akan zaluncin da aka masa shi karan kansa ko yana hajjala mutane ne akan su zaluncin da aka musu kar su yafi maganan da nake so ka bude kenan shi yana nuna ma mutane tunda an zalunce su kar su yafe tunda su an zalunce su ne in an je kiyama su nemi haƙƙin sa wajen Allah shi fa ba wai yana yin ta kansa bane yana yi wa mutane yana ba mu mutane yana wayarwa da mutane kai ne akan kada su yafe din bayan Allah ya ce a yafe inda shi karan kansa ne shi kadai ya fito yace shi fa bai yafe ba haƙƙin sa sai an je gaban Allah ba mai kula shi amma videos yake yi akan cewa kada a yafe saboda me saboda an zalunci al'umma sai kawo wani abu ya ce gashi kaza da aka muku har kun manta kaza gashi kaza da aka muku har kun manta kaza shine muke so yanzu akan wannan maganar in kana da makari akan ta to ka kare in baka da makari akan ta to shikenan kawai sai mu ce a sauka lafiya saboda me saboda ka kawo mana ayan alqur'ani mun yadda da ita tana magana ne akan karan kanmu ai yanzu ni ga na ce ni na yafi ban ce wanda yake kan live din nan nace mishi dole sai ya yafe ba a'a ya iya cewa zai karba aikin sa wajen Allah amma me wanda ya yafe din yafi alkhairi saboda Allah ya ce yana tare da waɗanda suka yafiya kuma yana son waɗanda suke yafiya wannan shine kawai dalilin mu gaskiya ne masha Allah yawa assalamu alaikum warahmatullahi malam Salisu wa alaikum assalam malam bismillah na'am malam Salisu shin mutum idan ya yi jagoranci a cikin al'umma ko a ce an yafe masa ko a ce ba a yafe masa ba shin kana tunanin cewa alhakin al'umma duka yana koma kansa ne a musamman mujal na siyasa irin wannan da ake yi? Na malam Salisu
To ka yi wani magana ne shine yasa ka gana wannan, amma tunda ba za ka yi magana ba komai, ku ci gaba insha Allah. To shikenan Sheikh Malam Muhammad, Allah kafin koya magana barin dan maganganu biyu. Abu na farko maganar da ya fara yi kaga ya warware kansa, cewa wai in aka yafe Buhari yana ganin cewa su a nasa hasashen firas ce, cewa wai in suka wanda suka ga an yafe musu su da zalunci. To kenan abin da suke so dora mutane akai, kin yafe Buhari zai sa su waɗannan tunda sun gaba yafe Buhari ba su daina zalunci kenan. In zalunci ne su a gurin suna ganin zalunci ne Buhari. Kamar yadda Malam Alhuda yanzu ya tambaye shi yanzu wata tambaya mai muhimmanci, kuma ni ma kusan irin ta na tambaye shi. Allah subhanahu wataala ya fi mu sanin me ya faru a mulkin Buhari kamar yadda mulkin baya da sauransu. Kuma magana mai muhimmanci da kullum nake ƙara gaya mana ya kamata mu sata a cikin zakatanmu ita ce, duk yadda muke kallon wannan al'amarin yanzu akwai wanda su a gefe gani suke ma duk mai zaɓe arne ne a Najeriya. Akwai masu kallon duk mai zaɓe arne ne a Najeriya. Su kuma ka ce musu mene? Da kai da ka zaɓo Buharin da ni da zaɓe shi da masu supporting duk mai yin zaɓe kallon arne suke mishi. Kuma musulmai ne, kuma ayoyin Qur'ani suke jawa da hadisai. Su kuma ka ce musu mene? So wannan maganar da ka faɗi, maganar da ka faɗa a yanzu, ka zo ka ce wai in an yafe mishi, wai kuna kallon waɗanda suke kai su ma su ga ato tunda ba da an yafe musu ma ba su ci da abin da suke. Ka haka kenan ka san ma me zai faru gobe kenan, ka san me za su aikata, ka shiga zakatan su ka gani. Abubuwa da yawa yadda muke kallon su, a yadda kai kake kallon su da ne da ke kallon su ba haka suke ba. Daga cikin kai da kake sauran bidiyon shi wanda kake sauran shi ki bana ni ma na sauran bidiyon shi. Akwai wata magana da ya faɗi, wallahi sai dai ne mamakin ta. Na rantsi da Allah na rasa inda ya nemo ta. A bidiyon shi naji ya ce wallahi su suka sa aka lokacin da aka kama Abul Fatah yace su suka sa aka kama shi aka mai wannan abin da aka mishi. DSS sun kama shi. So na yi mamakin wannan maganar yadda yake da wannan idea din haifa wannan maganar.